Allahu akbar garan fara raju ko higaran ga sunan sun taso doki 20 na ko nawa wai rakot lallabo hankali akbar kabira je ka ga su can an tahi Allah kwasa Allah ya lau garan fara raju ko higaran Alhaji ni soje da tifar dan kaya angar an kama tudu wallahi doki sun kai 20 ina gani 21 ko da biyu kuma ba ka ji wata in ja sun kai 22 na wai garan fara raju kai garan 22 na ana dume wanda aka gabar ya ba mu sani ba amma ne wancan na baya shi mun san shi ora uba dan kai Allah rigo shi na baya wani na gaba wani na gaba kai Ramfarar Ibrahim Laka Kabi sai dan kaya angar aja hai kasunan aina ga muku dokin na mai gaba kaji mai